Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info ta da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji jarumi Adam A Zango ya gana da mai ba shugaban kasa shawara. Fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood Adam A Zango ya gana da mai ba shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribado a wani taro da aka alakanta shi da tallata manufofin shugaba Bola Ahmed Tinubu. A siyasar mu TV ta rawaito cewa jarumi ya wallafa hoton ziyarar ne a shafinsa na sada zumunta, inda daga cikin waɗanda ya gana da su akwai tsohon gwamnan jihar Jigawa kuma tsohon ministan tsaro Najeriya Muhammad Badaru Abubakar. Adam A Zango ya kai ziyarar ne tare da amininsa Jamilu Kochida. Ziyarar ta zo ne a daidai lokacin da harkokin siyasar Najeriya ke kara daukar zafi gabanin zaben 2027. To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.